yana daga cikin abin da jami'an tsaro suka rinka yi a ƴan kwanakin baya kadan da al'umma musulmi suke cikin barazana shine sai a zo kusa da masallacinku sai a samu wani abu sai a jefar da shi sai a zo sai a ainihin samu wani wawa sai a nuna mishi wannan SSS ne suke yin wannan shigantakar sai su kauce shi kuma wannan da yake wawa ne rudani yana zuwa sai ya fadi magana a cikin jama'a nan sun zo sun yi mana ba daya ba ba biyu ba jama'a na danna maganan ne in ban da yau kowa ban taba ba labari ba sai a zo sai a samu wani mai saukin hankali a nan cikin mu sai a gaya mishi magana sai ya taho pam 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 an ga mutum halin wallahi ta sai ce kai da Allah ka natsu yanzu mu kiyama ce kai kuma za ta firgita mu to me kuma dan Najeriya bai gani bane saboda haka menene wallahi wani mutum ne yanzu yazo ya gaya mani ya ga wasu mutane ana jin mutanen nan daga Maiduguri suka sauka ai ya ga wasu mutane ana jin mutanen nan daga Mali suke sai in ce shi mutumin da ya gaya maka yana ina a'a wallahi ban san shi ba yanzu ne ya tsaya ya gaya mani wallahi tallahi to su mutanen fa an dai ga sun sauka a anguwan nan an gansu a flyover sun sauka a garin nan da wasu irin jakunkuna ko a Makka kaje sai kaga wasu irin mutane da ba taba ganin su ba sun sauka garin da wasu irin jakunkuna wawa ne kai kawai kai wawa ne kai ko yanzu ka tafi tasha wasu irin mutane sun sauka garin nan da wasu irin jakunkuna ko ko zaka yanke shawara irin rigunan da ya raba za su sa an za su shigo Zaria ko bare bare ko Sokoto ko Katsinawa dole su sawo kaya irin wanda za su yi daidai da mutanen garin to yanzu in yan drama ne suka tashi sauka fa kaga wata ta sauka da wani wando mai bai zaka matanta bara wani kuma ya sauka da wani irin gashi so ba shikenan sai a ce wasu irin mutane sun sauka haka suka yi tayi anan sun so ne nan mu mu fara panicking ba san sun hadu da tsofaffin zabi bane abinda suka so kenan wallahi jami'an tsaro ne ku ba ku sani ba an so ne kafin wani abu a ce ai shikenan ba ku taba jin wata magana a baki na ba amma sun yi haka hawa uku amma sun dakil abin sai ce a ba komai ka samu ce fa nan gidanka a to tafi ka je ka nemi ce fa algafata malam sun ce ka zafi sai ce a a ba ruwanka mala'iku suna tsare mu shikenan je ka abin da aka so shine lokacin a je wurin commissioner yan sanda a je wurin wane a ce shikenan za a rinka turo mana yan sanda ana gadin mu na ana gadin mu akan mi ba abin da zai same mu lan yusibana illa ma kataballahu lana so ku kiyaye shi yasa kuna buƙatar gogewa da ƙwarewa a cikin da'awa sannan wawaye kuma kowace tafiya akwai wawaye shine masu sauƙin hankali da sauƙin fahimta waɗanda yanzu nan za a cusa musu labari a kauce su kuma sai a yi amfani da su a cikin ku sai su yaɗa labarin tuntuni kiristocin ƙasar nan kam sun daɗe su ne wa musulmi haka kuma wannan abin da na faɗa muku da 'yan jarida da 'yan siyasa da jami'an tsaro in suna son su haifar da wata fitina a wuri sun sha yin haka har makaman sukan je su samu su aje a jaka a wani wuri kuma su samu wasu rudaddu su faɗa musu waɗannan rudaddu su kawo rudani an jima sai a zo sai a tsare anguwa sai a ce an kama makamai a wurin su wane ba abin da ba sa yi jama'a ba abin da ba sa yi so ku rinka natsuwa Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga duk wani makirci dan haka malam yake cewa in irin haka ta faru kuka haifar da rudani